wato idan ya zama cewa kin rike girman gidanku, girman gida ba yana nufin kuɗi ba, girman gida ba yana nufin girman sa a gina ba, girman gida ba yana nufin alekale ba. Abinda girman gida yake nufi shine mutuncin gidanku. Kuma mutuncin gidan nan bayan iyaye sun yi nasu, dama sun taso da mutuncin su, ku ne ya musamman mata, ku za ku fito da haske da daraja da martaba da kima ta yonan iyayen naku. Idan su sun yi nasu, yanzu ke ce a matsayin ki na mace za ki zauna kimakin me za ki kare martabar iyayenki? Akwai kamun kai. Kamun kai nan shi zai sa duk wani namiji duk rashin kunyarsa, duk fitsararsa, duk yanda ya kai da burki ɗaya idansa, ba zai zo ya raina ki da sunan cewa zai yaudare ki da abin duniya ba. In kina da wadatar zuci, har ma ka zana cewa wanta ai su gidansu ɗan girman kai ne, ba su da kunya, ko gaishe da mutane ma ba sa yi. Wani ya ce yana so yarsa ta zamo mai girman kai. Girman kai yana so yarsa ta zamo mai girman kai. Bari a ba ku misali. A wata unguwa akwai wata baiwa Allah ta yi aure, in tana jin za tana ganin mu ta sani. Akwai wanda ya gaya mana cewa wance wane wace ƴar uwarku ce, nace maƙociya ce, ana mutunci ya ga ɗan uwa kamar ɗan uwa. Yace wallahi yana so ya kula ta, amma ta wata uku tana zuwa ta wuce, amma ya kasa kula ta. Shi yana so ya kula ta, amma ya fi wata uku yana zuwa kofar gidansu, amma ya kasa kula ta. Kuma tana wucewa ta asabar makaranta asabar da Lahadi, amma ya kasa. Kuma gashi lokacin tana bayaro, yana so ya kula ta, amma ya kasa saboda shi bai ga alama ba. Kuma budurwa ce, ba matar aure ba, ba bazawara ba. Amma daga fitowarta daga gida, daga fitowarta sai makaranta, ka duba higher institution, ya ce amma ta kama mutuncin da darajarta da kimarta. Ya ce shi wannan maƙocin nasu ya ce bai taɓa ganinta tana zance ba, kawai sai jiya za a ɗaurin aure. Kuma ga shi maƙota. Saboda haka shi mutunci duk lalacewar zamani, mutum shi yake siyawa kansa mutunci. Kuma duk ka gama ka yi ka ƙare, ki auri wanda duk kike gani ba ki auri irinsa ba. Akwai wanda yake gani yana da addini, yana da gida, yana da mota, ya sun mutu mutu sai mai yake nema. Masu mulki suna, masu mutunci suna neman masu mutunci. Idan kika kare mutuncinki, to ba kya buƙatar talla. Nagari baya buƙatar talla, ba kya buƙatar sai kin ballaga je kin wargaje kin lalace kanki. Shine za a zo a ce ana son ki, za a aure ki, kin gama babban ƙarewa, ki duba wannan bane ba. A'a, mu saki zamo mai hankali. Wani kwatantanki za a dinga yi ma, ba a garin ma wani yake ba, amma za a dinga gaya masa kai wani ba a fa. Akwai wata unguwar mu fa tana da mutunci. Akwai wani din da suka yi misali cewa idan kina so ki gane daraja da mutuncin ki, to ita mace tamkar alewa ce. Idan ka ɗauko alewa guda biyu, sai ka ɓare ɗaya ka ajiye ta tik babu leda, sai ka ajiye ɗaya mai leda ba ka ɓare ba. Duk ƙudan da ya taho kan wannan ɓararriyar zai hau, ita zai tabi, ita ce take burge shi, take ba shi sha'awa. To ita ce a tsaraice, ba ta da kariya, ba ta da daraja. Saboda haka mutumin da yake da daraja da kima, shi ƙuda a kyama ce nasa ai, shi ƙuda ƙazanta yake bi, kuma ga shi da kuɗi. Amma za ma wasu akwai ƙudaje. Saboda haka mun mu faɗa wa kanmu gaskiya. Saboda haka za a zo ana ta zuga ki ki cawa wa cecewa cece da abu ga miki kai fasa miki kai, wane ne ki da a baki kuɗi ko zaki karba, kina so ki burge, to shi ma fa za a burge shi fa. A shafe tunaninki da tunaninki, to wannan alewa da take a tuɓe kowane guda zai fi tena lasa da wanda take a ajiye. Idan mutum mai mutunci mai tsafta da daraja ya taho, ka je ka kalli alewa nan da take a tuɓe, guda ne yake binta. Amma mai mutunci in ya zo, wannan rufaffiyar mai leda shi ta zai ɗauka, sai ma ya samu guri hankalinsa a nutse, zai tuɓe ta isha. Idan kika wargazar da mutunci shi kin zama alewa dubabbiya, to ke ce za a tafi. Yayin da ke kuma kika zama mai daraja, to wanda yake da mutunci yake son ya haɗu da Allah, shine kadai zai zo gurin wannan alewar
wanda ba a tube ba kuma kika ya dauke ki sai kin zama sarauniya saboda ya san da mutunci ki dauko ki amma kin so kina ta nana yake waye mai mutunci zai saurare ki kusan yanayin mutun shine zai sa mutane su zo su tunkare shi idan kika zamana mai famin kai mai mutunci mai daraja wannan dagawa indai a wannan bangaren ne tana da matukar muhimmanci da tasiri dai daga cikin darasin da muka yi kwanaki na kasaitiyar budurwa ai mun yi magana akwai girman kai akwai kamun kai ba wai girman kai na wulakanta mutane ba shi muke nufi ba akwai girman kai na akwai fuskar da mutum zata bayar da kowa ma zai zo mata shi girman kai a gurin mata ku tsaya ku gane girman kai a wajen mutum an ce girman kai akwai girman kai da addinin yake nufi akwai kuma girman kan da Hausa take nufi girman kan da hatta kai na waje idan baka zaman majalisa baka zama ai gurma da kai ba a munafunci da kai to sunan ka mai girman kai ka gane ko sannan mace wace ta kula ka wace ta maka sallama wace kai mata sallama mai girman kai mu tsaya mu fahimta shi girman kai a gurin mace idan tsakaninta da ɗan uwanta ne mata kawayenta don wanta to wannan idan tai na da shariya in an yi mata magana tana wani mabugu da to wannan sai a kira wata da girman kai amma girman kai tsakanin ta da kai namiji to daidai ne halak ne ya halatta ta ma girman kai ta jama aji baka isa ba saboda ka kula kantata ka tsum mata da mutunci wato a satin nan bayan mun yi mawdu'i akan irin yadda maza suke bawa iyayenmu mata wani abu mu kalli wani abu duk yanda aka ce tarbiyyar da kika samu idan ko da mace ta yi kokarin karkatsewa to wasu daga cikin iyaye suna ba da gudunmawa sosai ma musamman mata tunda maza sun saka musu ragamar su shi namiji ba zai sa ido akan yaya abubuwa suke tafiya ba a cikin gida bai sani ba tunda ko san akwai kasuwa dole sai abuta an nemo to amma ba duka ba domin ba a yi jami'a a rayuwa amma mai gidanta idan a gidanka kana da tsarin cewa ƴarka ba za ta soyayya ba sai ta kai wani lokaci to ka je ka yi bincike kawai shine wannan iyanan za mu tsaya ba dai ka tarike waya ba to ka je ka yi bincike kuma da uwar tata za a hada baki misali yau saurayi na ne ya zo ya sai min waya ya bani dole ne zan shiga gida da ita kuma duk yanda na kai ga koyewata dole mahaifiyata za ta gani haka ne to idan mahaifiyata ta sani ta gani ta shiru ko ta kuma dora ni a layi ma ai wannan yana son kika zaka gane mutum ka gane mutum to kaga ta bada gudunmawa ta kuma a matsayin ka na namiji mahaifi ba ka san me ne ke tafiya a cikin gidanka ba har ma wani lokaci ne ake yi da kai a majalisa gidanka kaza a gidanka kaza mutane suna kallon ka a matsayin kai baka ma san me ne ke faruwa a cikin ba akwai wanda wani tsarinsa shine yasa ba za ta hira ba saboda yana so yasa sai ta kai wasu shekaru kafin ya bata dama ta fara kula samari ba wai kowane guda ya zo ba sai wani lokaci ya yi sannan ya bata dama amma kun san me dan kasuwa ne da magariba yake dawowa gida da karfe 3 zuwa 4 shi saurayin yake zuwa karfe 3 zuwa 4 ana zuwa har yanzu za a yi zance amma kuma shi ma yafin bai sani ba yana gefe ya kudura ce a ransa sai wa CS na kasa ta kai wani mataki na shekara kaza zuwa shekara kaza amma kashi a gida saurayi zai zo karfe 3 karfe 4 sun gama zancen su yayi tafiya sun ma me yayi ma waye sani to duk da dai ko da menene a wannan lokaci iyaye suna bakin iya kokarin su babu wanda zai so a ce a yau S ta shiga wata hanya ta ba daidai ba amma dai yana da kyau iyaye su kara kafa ido su sa ido dangane da akwai wani malami ne ya ce shi bai taba ma a zo gidansa ba shi lalle sai ya dawo daga wajen aiki da daddare suna zaune saboda falon nasa irin gume guda biyu nan ya ce suna zaune gefe ɗaya shi ma yana ɗan jiyo na a gefe da laptop ɗinsa yana daddannawa ita shi ne abin da ya yarda da shi amma yanzu Allah ya kama wani lokaci da zaka ga wai ba ma a kofar gida ake yin zancen ba sai kaga in yana da mota ko yayi ofe dinta shi saurayin a shiga ciki a je a ciki za a yi zancen irin ma mai bakin glass din nan
yawa sai a je ai a sa wannan ba English din a shiga cikin mota a zance wasu kuma sai a bar ma unguwar a tafi can wani guri saboda wani lokacin mutane akan samu tsaikon wajen kai kawo na mutane sai kaga an bar wannan gurin kwanaki akwai wani didda dai mun so a ce an dan yi wani abu saboda ita ma hayaniya ba ta da dadi a wani guri da ake rayuwa akwai wani rami kamar bola ce dai haka ba a fiye zuwa gurin nan ba idan dare yayi sai muka fahimci cewa akwai wani yana zuwa ya kashe mota a wannan gurin sai ya awa biyu zuwa sama a wannan gurin to mu dai muka shiga gida ba ma san sa'ido kuma ka shiga gida ba ma fitowa amma dai akwai wani lokaci wata rana sun fice kai mun kuma sai kuma haska nan gurin fa mun ga mun sa'ido mun ga menene a gurin nan da aka hawo gilas din babur aka haska aka dalle sai aka yi mugun ganni to washe gari a cikin makota sai muka kwankwasa muka sanar to kun ga ko gafa abin da yake faruwa sai suka ce ai su ma sun sani amma tsoro suke ji su gani saboda su ga menene yake faruwa suna jin tsoro saboda yanzu zamanin nan ba gaskiya sai suka ga a shar daga wani guri ne da can wani guri dan dishi ne ake zuwa a dauko ta sai a taho can a je ai zancan annan ake zuwa ai zancan dan Allah ya wannan iyaye suna ina gurin da dare wato kan mutum yayi lokaci akwai wani abu da muke so ko da ba mu je jan hankali ba dai babban takeicin dai shine da aka yi magana akan iyaye wato kun ga kamar tannan bangaren iyaye wasu mata kamar ba su wadata da arzikin da Allah ya masa ba domin suna buɗe wannan kofar to abin da kai ce shine zaka wasu iyaye da ba su san iya duk da su ba sa son su zabi da Allah lafiya a yakuri wata kila yarinya ta matsa da wanda take so din an ma yi magana an sa rana amma kin san cewa wasu iyaye sukan bawa iyaye dama wasu iyaye sukan bawa yaya dama su ci gaba da zance mata to wasu iyaye suna daukan yayansu a matsayin kadara ne yawwa wasu iyaye suna dauki yayansu a matsayin kadara to dai a yayin lokacin da aka ce mata an sa mata rana ya kamata wajibi ne iyaye da ita yarinya su san cewa wuyanta ta fara ta zama kamar wuya kamalalliya ta zama kamalliya to akwai wani dabi'a ko ta'ada ce da ta malam Bahaushe shine idan ke a matsayin ki na uwa ga ta girma ta kai manzalin da ya kamata a ce ki kirawo ta ki zaunar da ita ke fa yanzu ba kamar da bace ba yanzu kin girma kamata yake san abubuwan da zaki ki guji kaza kar ki kaza ki ce duk wanda ya kirawo ki ki ce miki zo ko ga wani abu ko wani abu makamancin haka ki guji wannan abun to wannan magana tana kan layi ita abinda muke so mu faɗa a nan shine ita uwa dai uwa ce kuma jagora kun gane ko ita uwar idan tana taimakawa wajen saita ta wajen yi mata nasiha wajen fahimtar da ita ayu a wanti yanzu fa ke kin tashi daga matsayin da kika wuce watannin baya yanzu an saka miki rana ko kuma yanzu an tsayar miki da miji yanzu mutuncinki da darajarki da kimarki shine ki tsaya ku fahimci juna tsakaninki da wanda zaki aura in wani zai zo miki da shi ko shedan ne yake turo shi saboda ya rusa miki zamantakewarki da wannan ki dinga mata nasiha kina jan hankalinta kina saita ta akan layi ita mace a wannan shekarun kamar yaro ce da take ta wani bangaren kuma ta kowanne halitta hadari a wannan lokacin kuma musamman a lokacin da aka ce an sa mata rana duk matan da aka sa wa rana sai shedan ya dauki farin jinin duniya ya dora mata wannan yarinya ga ƴan mata a gidansu ga ƴan mata a unguwarsu ga sai a makotarsu amma a makarantarsu ma akwai amma shedan saboda shi shedan baya so aikin alheri sai ya dinga nuna wa maza kwarjininta da kyanta da dabi'unta wani ma halayenta masu kyau shedan din zai nuna masa kun gane ko saboda a rusa wancin saboda ita a wannan lokacin sai ta dinga ganin cewa me yasa ta zabi wannan to idan bata samu mai saita ta ba in bata samu mai yi mata nasiha ba in bata samu mai yi mata karatun rayuwa ba kuma uwa ce kes
ita a kusa ita take janta koyaushe to idan aka samu wannan to an samu nasara kenan wajen magance wannan in aka samu wannan mai saita ta to in aka samu wannan to babu magana kuma kenan sai dai in ba a samu wannan ba kuma sai a samu gurbatacce shawara gangan shi din kenan ko kawaye su kuma kawaye suna bakin ciki zaki tafi ki bar su kai har a yan uwa wani malami ya ce wasu malamai ba dai babbi ba sun ce babu halatta da tafi wa dar uwar ta hasada a junansu kamar mace akan miji ba za kuma ka gane ba za kuma ki taba ganewa ba sai kin shiga cikin abin sun din yadda muke da wata baya ya ta bace ba wannan bane ba akwai yarinyar da dan uwanta yayyar ta suka hana su su yi aure saboda me saboda taurarin mazan akan ta suke saboda haka duk wanda yazo sai sun washile shi sai sun sa ta tsane shi ta yi masa rashin mutunci saboda dan me zati aure ta tashi da bar su ita Sadaf So TV ku ci gaba da kasancewa tare da mu muna tare da ku da yarda Allah